auren mu yana da albarka. Kanka damu na gaya maka ba. Wai, ko da na ce. Ku za ka tare mu. Ke lami ki yayi ni. Na rantse da Allah na daga miki kafa gidan nan akan mahaifina zan iya kinta ta kuma. Ni za ka iya ta barawo? Ina barawo? Wannan karamar yarinyar tana cin zarafin ka a cikin gidan nan? Tana cin zarafi na ko kai kana cin zarafi na. Hakika ke kin cika mara mutunci. Ai gwara da nuka saboda kai kake tara mana kake a kotun. Kuma tun da ƙato ya harɗe ni, mai faɗi na zubar da ruwa na wallahi sai an biya ni. Zan rama mata. Ke lami dama baki da mutunci haka kai. Ashe rashin mutunci ya kai. Alhaji. Me ya kai ki gurin sai wani suke karatu bayan ga hanya ta baya? Ya ina magana kana yi. Wayo Allah cikina na shiga uku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah cikina.